gidajensu su zo su cashe da ita su yi wato gaskiya ban yi yi ba. ta salon wato jawo hankalin mazajensu? Wallahi ban taba tunanin ba haka ba. Ni dai kawai abin da na sani shine na yi waka, sannan kuma na yi dan masoyana, idan Allah ya sa mata albarka na san za ta tashi, sannan kuma ko yaya ne na san akwai ɗan mutane da za su iya ji, saboda idan dai har kana da masoya to idan ka saki waka za ki ga ko wasu ba su samu ba wasu za su samu su saurara. Amma yanda wakar ta ce ni ban yi tunanin cewa gaskiya za ta kai haka ba, wallahi ban yi tsammani ba. To kai yaya ka ji da ka ji wannan waka ta fito a bikin sallah, kaga ana saka ta malam, ana matan aure suna ɗaukar hankalin mazajensu da ita, yaya ka ji a ranka? Na ji daɗi lokacin da na ga abun kaman wasa. Da na ga abun sai nake dariya, na ce alhamdulillah, na ce yau na kasance ɗaya daga cikin mutanen da nake ba da gudunmawa a cikin aure, haka ma ya ishe ni ne alfahari. Ban taɓa tsammanin zan ga haka ba, ban taɓa tunanin zan yi haka ba. To kamar in yi posting kamar kan yi posting, haka dai. To daga bisani sai na yi tunani, sai na ga ba zan yi posting ba, amma kuma duk wanda ya yi na gani ina jin daɗi a cikin zuciyata. Na ji daɗi sosai, na ji daɗi, sannan kuma ina yi dukkanin ma'auratan da suka taka muhimmiyar rawa akan wannan abu na musu fatan alkhairi. To bayan wannan waka yake gidajensu su zo su cashe da ita su yi wato gaskiya ban yi ba. ta salon wato jawo hankalin mazajensu? Wallahi ban taɓa tunanin ba haka ba. Ni dai kawai abin da na sani shine na yi waka, sannan kuma na yi dan masoyana, idan Allah ya sa mata albarka na san za ta tashi, sannan kuma ko yaya ne na san akwai ɗan mutane da za su iya ji, saboda idan dai har kana da masoya to idan ka saki waka za ki ga ko wasu ba su samu ba wasu za su samu su saurara. Amma yanda wakar ta ce ni ban yi tunanin cewa gaskiya za ta kai haka ba, wallahi ban yi tsammani ba.